wa an Jabir ibn Abdullah, an karɓo daga Jabir ɗan Abdullahi Allah ya ƙara masa yadda, fi hadithihi tawil, a cikin wato ruwayar da ya kawo na hadisi mai tsawo, wa fihi daga cikin lafazan faƙala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ciki wato hadithin wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Jabir, ya Jabir, ya kai Jabir, nadi bi wudu'in, kace a kawo mana ruwa mai alwala. Wato lokacin sahabbai sun taru ne, an dawo daga yaƙi, so lokacin alwala yayi, sai annabi ya kira Jabir ya ce to sa a kawo mana ruwa mai alwala, duk wanda suke da ruwa ka ce a kawo mai alwala. Wato a tattaro waje ɗaya kenan sai a yi alwala a cikin bangaji guda ɗaya, wanda wannan yana ƙara karantar da mu al-ittihadu quwwa, wato abinda aka haɗu a cikinsa akan samu wato nasara, kuma akan tayar da wani ƙarfi mai girma. Abinda ko aka yi shi daban-daban, wato akan samu rauni a cikinsa, kuma ba lallai a kai ga gaci ba. Isa ko da abinci ne za a ci, manzo sallam yakan umarci wato sahabbai a tattara shi waje guda, da wanda yake da shi da wanda baya da shi, to duk sai a haɗa a ci wannan abincin, sai ga kowa ya ci ya ƙoshi kuma ya wadaci kowa, domin me akwai albarka, sannan an yi haɗaka. Da haka annabi sai ce Jabir ka ce ko a kawo mana ruwa mai alwala. Fakultu sai na ce ala wadu ala wadu ala wadu. Jabir ya dinga bi waje-waje na sahabbai yana cewa akwai ko ruwan alwala. Wato in aka ce wudu shine yin alwalan, aiki na alwala. Wadu bil fathi wato shi kuma shine ruwan alwala din. Ala wadu ala wadu yana cewa a kawo ruwa ayi alwala, a kawo ko akwai ruwa ko ayi alwala. Wa fihi sai aka samu wani kaɗan daga cikin wannan ruwan, wa qala sai ya ce khudh ya Jabir, wato sai aka samu ruwan ɗan kaɗan, sai annabi ya ce masa khudh ya Jabir, rike wannan wato ruwa din, fa sabba alayya, ka zubo min shi a hannayena. Wato an sanya wani irin daro, wani irin kwano haka, masaki babba, ruwan da aka samu ɗan kaɗan, sai annabi ya ce wa Jabir zubo min shi a hannayena. Wa qul bismillah, kuma ka ce bismillah sai ka zubo min. Fa sababtu alaihi, Jabir ya ce sai na zuba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa qultu nace kuma bismillah kafin na fara zubawa. Fara'aitul ma'a, Jabir ya ce sai na ga ruwa ya furu min bayni asabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce sai ga ruwa yana fitowa daga tsakankanin 'yan yatsun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan yana nuna mu'jiza da kuma albarka ta manzan Allah. Wato babu ruwan da za a yi alwala wanda zai isa, amma da annabi ya ce a zuba masa a hannayensa, ya buɗe 'yan yatsunsa, Jabir ya ce sai ga ruwa yana fitowa tsakankanin 'yan yatsun annabi kaman famfo ya fu. Wa ana Anas qal, shi kuma daga Anas Allah ya ƙara masa yadda, qala yace talaba ba'du ashabin nabiy sallallahu alaihi wasallam wudu'an, wato shashin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun nemi ruwa su alwala, babu. Faƙala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce hal ma ahadin minkum ma, shin cikin ku akwai wanda yake da wani ruwa wanda ya rage? Sai aka samu, wato har nema aka yi a kusa domin a samu wannan ruwan a yi alwala, amma sahabbai ba su samu. Fa wada'a yadahu, sai annabi ya sanya hannunsa fil ma'i, a cikin wannan ruwan. Wato aka sa ruwa a cikin wani masaki, annabi sai ya tsoma hannunsa a ciki, wa ya ƙulu yana cewa tawadda'u bismillah, ku yi alwala da sunan Allah. Fara'aitul ma, ana sai ce sai na ga ruwa ya kuruji yana fitowa min baina asabi'i, yana fitowa tsakankanin 'yan yatsun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta tawadda'u,
kowa sai da ya alwala min inda akhirihim har ƙarshen sahabbai kowa sai da ya samu ruwan da ya alwala saboda me albarka ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. fa qala Abdurrahman, sai Abdurrahman yace qala Thabit yace qultu li Anas, sai nace ma Anas bin Malik, wato Anas yana ba su labari ne ga fa abin da ya faru, sai shi Thabit yake cewa qultu li Anas, sai na tambayi Anas kam tarahu, to adadin sahabbai su nawa ne? Qala, sai Anas ya ce nahwan min 70, mun kai mu 70. duba wannan zamu fahimci mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya sanya hannunsa a cikin ruwa yadda ruwa ke kulowa daga cikin tsakankanin yatsansa. Wannan yana ƙara nuna mana daraja da kuma girma na manzon Allah sallallahu